Ƙauyen gidan ruwa. A cikin wani ƙauye wanda ake kira da ƙauyen gidan ruwa, akwai wani ƙaton aljani wanda yake rayuwa shi kaɗai ba tare da kowa ba. Sannan idan har mutane suka yi yunƙurin takura mai, to tabbas za a fuskanci ɓacin ransa. Duk da sanarwar da al'umma ta yi, sannan kuma da sanarwar da sarki ya yi akan wannan aljani, sai dai an samu wani tantirin mara jin magana wanda ake kira da Bello. Bello ya yi alƙawarin ɗaukar bindiga kan cewa sai ya tafi ya je ya harbe wannan aljani, saboda kowa ya huta. Akan me mutum ɗaya zai hana mutane bi hanya, kuma bacin an san hanya ce ta al'umma kuma mafi sauƙi ga zuwa kasuwa. Sai dai dama Hausawa sun ce idan har ka ƙi ji to ba ka ƙi gani ba. Duk da jin kunnen da aka yi wa Bello, amma da ƙaton taurin kansa, wata rana Bello ya ɗauki piston ɗinsa. Dama Bello tsohon mai gadi ne wanda a halin yanzu ya yi ritaya. Ya ɗauki piston ɗinsa ya nufi hanyar wannan inda wannan aljani yake. 'Yan gari suna ta bin Bello suna hana Bello kai ya je. Bello ya ce wallahi sai ya je ya kwato al'umma 'yancinsu. Akan me mutum ɗaya, ba ma mutum ba, wani aljani zai zo ya hana mutane bi, bacin hanya ita ce mafi sauƙi wacce za ta kai mutum zuwa kasuwa. Har sai an yi wani shatale-tale an je an kasuwa. Haba wallahi yanzu zan je ne maganin wannan aljani. Bello ya soke piston ɗinsa ya kama hanya ya tafi. Bello yana cikin tafiya a tsakiyar hanya, kawai sai ya ga wani jibgegen kogo. Kogon nan ba ƙaramin ƙaton kogo ba ne ba, ta saman kogon wani hayaƙi yana fita. Hanyar gaba ɗaya ta rufe saboda kogon ne akan wannan hanya. Bello ya ja tsaki ya ce duk yanda ake can ne gidan wannan banzan mutumin da yake takura mutane. Kai ba ma mutum bane ba fa, wai aljani. Bello ya kama hanya ya ce bari ka ga in je. Ya tafi yana sanda tare da piston ɗinsa a bayansa. Bello yana zuwa kai tsaye ya shiga mai gida. Bello yana shiga cikin gidan nan ya ga ya canza duniya, daga duniyar da yake ya shiga wata duniyar. Hankalin Bello ya tashi sosai, yana yo baya ya ga ya fito. Bello ya zo gudu, ya ji an kifa mai mari, ya ji an ɗaga ya sama an dawo da shi ƙasa, ya ji an ƙara ɗaga ya sama an dawo da shi ƙasa. Hankalin Bello ya tashi, gashi kuma bai ga kowa ba. Can yana juyawa kawai ya ga wani hoto. A cikin hoton ya ji ana cewa Bello, ni ne nan abokinka, Bello taho. Hankalin Bello ya tashi sosai, inda Bello ya jawo ƙofa zai fita, ya ga ƙofa ta sauya guri ta koma ɗayan ɓarin. Bello ya ji tsoro, ya fara ihu, ya ji an ce idan har baka rufe mana baki ba to tabbas za mu cinye ka a nan gurin, saboda haka ba ma son wani surutu. Bello ka nemi guri ka zauna. Bello ya zo zama, ya ga kujerar ta zama ƙaton tsinin wani ƙarfe, wanda da a ce Bello ya zauna akan wannan kujerar, da yanzu maganar wani ake ba dai Bello ba. Bello ya maza ya tashi, ya zo zai zauna a ɗaya kujerar, kawai ya ga wasu ƙatin ɗin kunami, kowace ta ɗana tana jiran zaman Bello. Bello ya ce ya fata zaman, a gaya mai abin da za a gaya mai ya koma. Kawai ya ji wata iska, a cikin iskar wata magana tana fita tana cewa ai tun da ka shigo nan ba za ka fita ba. Shin ban jawo mutanen gari kunne ba? Nan fadar sarkin aljanu ce, duk wanda ya shigo bare taɓa fita ba. Bello ya ji tsoro sosai, ya rasa ya zai, ya ringa ba da haƙuri, ya ji an ƙara kifa mai mari. Bello ya ji ya ɗauke wuta. Kawai Bello ya ga wata bulala ta taso da kanta. Hankalin Bello ya ƙara tashi. Bulalan nan ta zo kusa da Bello, kawai ta daddage ta zula mai a jiki. Bello ya ƙulla ƙara ya ce wayyo mamana. Ya ji ana ta zane shi, ya rasa mai zane shi. Bello ya faffasa mai jikin shi luhu. Sannan Bello ya samu ya buɗe ƙofa ya fito. Ya to da gudu, ko ya ji ana bin sa. Juyar da bai ido biyu da wannan mutumin ya kwalelan kai ga kwala-kwalan ido, yana mai dariya yana bin sa. Bello yana gudu ana kifa mai mari, har ya shigo cikin gari. Yana gudu bai tsaya a ko ina ba sai fadar sarki. Sannan sarki ya ga Bello hankalin shi a tahe. Sarki ya ce me ya faru? Bello ya ce ruwa. Sarki ya ce a ba Bello ruwa. Aka ba Bello ruwa. Sannan sarki ya ƙara tambayar Bello me ya faru. Sannan Bello ya ce idan ka ƙi ba ka ƙi gani ba, inda rabon a sha duka bari ba ta magani, bayan da ba a yi da ni ba kan na je gurin nan, a dai da shauran kwana na a gaba. Gaskiya da kai kan wanda ya ƙara bi ta waccan hanyar, a bi shawarar wancan aljanin da ya bada, wancan shugaban namu aljani
Bello fa ya manta a gaban sarki yake cewa aljani shugabansa. Sannan sarki ya ce me ya faru ne? Ya ce a gurin nan fadar sarkin aljanu ce, in ji Bello. Sarki ya ce ai mun gaya ma kakkaje. To wannan ita ce tatsuniyar Bello, idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Ku haɗu da mu a ta tatsuniyar, mun gode.